Wake bi ya kai ne dan bariki. Kamar ya yan bariki. To ai na ga wani series ɗinku ne kuna yan bariki. Kaga ba dole kira ku yan bariki ba. Kawai sunan shiri ne da yan bariki. Assalamu alaikum jama'a. Ku kasance da mu a duk ranar Lahadi da misalin karfe 5 na yamma a tashar mu ta YouTube mai suna Prince Wakebi domin kallon shahararren wannan shiri namu na yan bariki. Kuma na ga mutane wasu na dan yin challenge din mu ka san wai akan wai sun ji wai title din nan din wai yan bariki. To wai shine suke tunanin wai ko kuma wai ko barikin ake a ciki. To shi wannan shiri ya kunshi abubuwa da yawa, sannan ya kunshi faɗakarwa da ilimantarwa da nishaɗantarwa na rayuwa, sannan kuma mun shirya wannan shiri ne akan tafiyar da rayuwa kamar abin da yake damun mu akan wannan karni da muke ciki na yawan aikata zina da kuma shaye-shaye, abubuwan da yake damun mu. To muke da yi dai domin mu faɗakar da kan mutane kuma mu wayar da su. Allah da Ubangiji ya sa mu dace. Don haka jama'a kada ku manta ku danna mana subscribe a tashar mu ta YouTube mai suna Prince Wakebi domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Mun gode. Yan bariki, yan bariki.